tashi mu je nema, mu zo mu je nema, mu samo alfarma, mu samo mai girma, mu samo mai girma. Zafin nema ba za ya kawo samu ba, ka dogara gun rabu in ba za ka yi shirka ba, ko na gaji nema ba za na zama barawo ba. Zafin nema ka nemi kuɗi to kamar ba za ka mutu a nan ba. Ka nemi kuɗi kuma ba za ka kwana da yunwa ba. Ka nemi kuɗi kuma ba za ka kwanda takaici ba. In Allah ya baka lafiya ƙarai masa godiya sarkin kyauta, to ba wani bayan ka rabu kai na yi wa bauta. Kai ne mai bana har nake baiwa makwabta, to yau ma na zo ni zana rero waƙata. To Allah sa in na yi ta jama'a sai bata. Bismillahi ta'ala masanin halayyata, daga kare ni ga sharrin jama'a masu mugunta. Wasu sun ce wai ba ni san yawan yaɗa zumunta. Ku yi mun haƙuri za na zo na zauna da masoya, ku yi mun kabuwa za na zo mu tara mu yi gayya. To ina da gida ai ba za na kwana a layi ba, ni ba soja ba ai ba za na kwana a daji ba, ni ba bauchi ba kuma ba za na kwan a farauta ba. Ya Allah nema nake dare ko da maraice, idan na zo ni da baiti na yi zance. Ya Allah ka ba mu kuɗi, ya Allah ka ba mu kuɗi, lahira muna guziri, lahira muna guziri, kullum ko muna haƙuri, kullum ko muna haƙuri, mai zama muna nazari, mai zama muna nazari, kasuwa muna sana'a, kasuwa muna sana'a. Ya Allah ka ba mu sa'a, ya Allah ka ba mu sa'a, har mu zo mu kera sa'a, har mu zo mu kera sa'a. Ta nisa yaro ya taɓa a garin wasa, shinaka kuma babu masu shaida amanarsa. Kuɗi da maciji maganinsa a shege su, a shege su, dukkaninsa a shege su. Ya Allah barawo da munafuki ka shirya su, wallahi ba daɗi ya ce uban barawo ne, to kaga ba daɗi ya ce da ɗan kamungu ne, kaga ko ba daɗi ya ce da kai fakiri ne. Da mai kuɗi talaka ɗaya muke abun Allah, dukanmu ya turo mu zo mu yi sallah. To wasu sun manta sun tsaya jiran daula, kar ba ka same ta ba kuma ka kirkiro matsala. To kaga hikenan lahirar ka sai Allah, Allah ka yafe mana zunubanmu ya Allah, amin. Masoyana badiran mana waje tuntune kun ji gari na, badiran mana waje ba rago babu barawo. Idan na zo gungu kun ga to na gama yawo, tunda in na zo ni har kuna mun oyoyo. Badiran mana waje masu nema dan Allah, nema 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 nema. Yan mana waje samu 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 samu, yan baderi to in an ganku a Legas ma kun je nema ne. Kowa na yarda yanzu kowa gurzo ne, badarin mana wajiba su nema kunwa ne, to kowa a gidansa kaga to ai sarki ne. Matasan badari kun ga to ai munjo ne, ko ba nan naji kun faɗa wai ni ɗaya ne. Badarin mana waji kulliya kuma ga naira, ga ilimin boko addinin kun ɗaura. Gaisuwa yan badari manya har ma yara, a tara yan kasuwa da ma masu siyasa. To gayin gura malam ga wanka ga malam, ko da ma ba ku je ba ku ba ku fashin sallam. To gayin gura malam ku ne masu amana, ai gaye a gurin ku ko ina sai kun nuna. Buldin bai aina ku ne dare ne ko rana, da gaida masoyana.